Inda ake editing na bidiyo a cikin youcut Video Editor. Da farko za ku buɗe application ɗinku youcut. Gashi nan za ku gan shi da zagayen almakashi na bidiyo, sai ku shiga. Idan ya gama loading ya buɗe, zai ba da wani sign daga nan inda aka sa plus sign, ma'ana a ƙara za a yi aiki. Za a editing bidiyo kenan, sai a taɓa. Idan kun lura za ku ga ya ba da ga wani na ƙasa, ga wani draft nan ƙwara shidda, ma'ana wanda aka yi aiki a kansu ne aka gama. Sai ku taɓa inda ke da new project ɗin nan, ana nufin sabon gyaran bidiyo kenan. Nan za ku shiga, idan kuka buɗe, za ku ga bidiyos nan ya ba da dama. Misali sai mutum sai ya duba wanda yake so ya ga zai editing a kan shi. Misali bari mu ɗauki ga wani bidiyo nan na yankan ɗinki. Gashi nan wuraren, sai in taɓa shi. Ga ya ba da su gaba ɗaya. Idan ina so in datse daga inda nake so in fara editing, in daga tsakiya ne zan datsa in ce in yi aiki kan shi, sai in ja wannan abun ya riƙa tafiya, sai in ja shi da yatsa. Idan kuma ina so da in cire ƙarshen ne, sai in cire ta haka. Idan kuma bidiyon gaba ɗaya nake so in gyara, sai in shiga, sai in danna wannan abun da yayi mark ɗin nan. Shi ne alamar shi zan yi aiki na haka ne kawai. Idan na danna shi, za ku ga gashi nan ya dawo daga ƙasa. Gashi nan. To idan ina so in ƙara sa wani bidiyo, ƙila zan yi attaching ɗin shi da wani bidiyo in haɗa su wuri guda in yi editing. In wannan ya gama a shiga wannan, sai in ƙara taɓa wani. Idan kuma bana buƙata, sai in danna wannan sign ɗin da aka sa gashi nan ana nufin a tafi kawai. Sai in danna shi, zai tafi da ni wurin editing ɗina direct. To gashi nan in kun kula, nan an zo wurin editing ne. Wannan abun shine bidiyo ɗina da nake yi. Idan na kunna play, na sanya tafiya wannan sign ɗin gashi na tsakiya, zai kunna bidiyon in ga me ake cewa. To kun ji bidiyon duk hayaniya gare shi da sauransu. To idan ina buƙatar in cire wannan murya, sai in taho daga cikin wannan, sai in taɓa bidiyo na. Wannan inda ke da hotunan nan ƙasa, inda za ku ga hotuna nan wuraren wannan. To shi zan taɓa. Zai ba da wani ɗan alama ta alamar na taɓa shi. Zai hiddo mun ga wasu abubuwa nan wuraren sun yo layi gasu nan. To cikinsu zan duba, sai in cire murya. Ga wani wuri nan inda aka sanya volume daga ciki nan wuraren, sai in taɓa. In kun ga volume ɗin gashi nan, sai in zuƙe shi zuwa zero. Idan na zuƙe shi zuwa zero, sai in taɓa wannan abun. Shi ne zai sanya alamar bidiyo na ya dawo zero. Idan yanzu na kunna shi, za ku ji ba hayaniya. To daga nan idan ina so in yi magana, in sanya abin da nake so ko in yi bayani cikin rashin hayaniya, to sai in dawo, sai in duba ina, sai in taɓa. Saboda yanzu kun ga nan a matsayin ina aiki cikin bidiyo, idan ina so in cire wannan abu, wannan layukan da suka zo, wannan layukan da suka fito nan na bidiyo, to zan taɓa nan ne. Zan zo in taɓa kamar nan haka. Idan na taɓa, zai ɗauke. Kun ga ya dawo, ga trim, ga music, ga filter, effect, text da sticker da speed da background da record. Idan ina so in yi magana a ciki, in yi bayani, zan taɓa wannan record ɗin ne gashi nan.
wannan record ɗin shi zan taɓa, shine alamar zan yi recording a cikin bidiyo na kenan. Bari mu taɓa mu gani. Sun ce allow youcut video editor to record audios. Sai ka taɓa wannan wurin inda ka sa while using application. Yes, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, ga alama nan ya nuno wani ɗan abu nan wanda shi ne zai sanya a ce tap to record. Taɓa ka yi recording kenan ko? Sai ka taɓa. Yauwa, muna gwaji ne akan wannan koyawa da muke ta yadda ake editing ɗin bidiyo na a cikin youcut application. Wannan muna gwadawa ne saboda masu saurare su kalla da masu kallo su ga yanda abin yake tafiya. In sha Allahu yanzu da na gama recording ɗin nan na danna za ku ji wannan muryar ta fito a daidai wuraren. In sha Allah. Idan ina so in tsaida sai in taɓa wannan wurin. Ina taɓa shi zai tsaya. Idan kuma ina so in canza muryata ne, nan zan taɓa. Idan na taɓa shi, shi zai ba da muryoyi da nake so. In na mutum ne gashi, in na mace ne gashi nan na biyu. Child shine na yaro. Ga na wani monster, ga robot na ƙarshe. Sai in zaɓi wanda nake so. To ni nan wurin none na farkon nan ina so a ji muryata ne kawai ba muryar wani ba. To shi zan taɓa sai in bar shi a inda yake. Sai in taɓa wannan mark sign ɗin. Shi ne alaman nan zan abun nan zan ci, shi zan ci gaba da yi. To idan ina so in tsaida recording ɗina daga nan, kurum sai in danna wannan abu. Shi ne alamar na gama. In kun lura, yanzu ga wani ɗan abu nan ya fito daga sama. Wannan alamar shi ne recording ɗin da na yi. Na ƙasan kuma shi ne bidiyo na da nake aiki a kan shi. To idan na dawo na kunna za ku ji muryar da na yi can baya. Yauwa, muna gwaji ne akan wannan koyawa da muke ta yadda ake editing ɗin bidiyo na a cikin youcut application. Wannan muna gwadawa ne saboda masu saurare su kalla da masu kallo su ga yanda abin yake tafiya. In sha Allahu yanzu da na gama recording ɗin nan na danna za ku ji wannan muryar ta fito a daidai wuraren. In sha Allah. Idan ina so in tsaida sai in taɓa wannan wurin. Ina taɓa shi zai tsaya. A alama dai yanzu kowa ya fahimci yadda abin yake. Na ƙara murya kenan. Daga nan har ƙarshen bidiyon ina so haka za ni yi. Abu na biyu kuma, idan ina so in yi sa kiɗi ko ta waƙa ko wani abu, to shi ne zan taɓa nan inda aka sa ɗan alama music. Yana nufin waƙa kenan ko kuma wani kiɗe-kiɗe haka. Sai in taɓa in shiga. Idan kun lura gashi nan sun bido mana su da yawa. Akwai feature, my music, effect, recent. To a cikin nan zan zaɓa. Idan my music na taɓa, waƙoƙin da ke cikin kan wayata za su bani in zaɓa. Idan kuma wannan feature ɗin ne, akwai wasu da suka tanada da suka ajiye. Nan kuma recent wanda ka yi amfani da su a baya. To misali, bari mu taɓa na farkon nan. Za ku ga gasu nan an ba ku su da yawa. Gasu nan wuraren akwai favorite, vocal, bright, love. To yanzu nan muna under hot music ne. Idan ina so in canza sai in taɓa inda nake so. Misali sai zan taɓa wannan love ɗin. Idan na taɓa shi, za ku ga akwai wasu ƙasan shi akwai waƙoƙi da yawa. To misali yanzu sai in ce bari in ɗauki na farko sai in yi amfani da shi. Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all I did.
sai in taɓa wannan wurin. Na taɓa shi, shine zai kai ni a can wurin editing ɗina ya hau sama. Don kun lura. Ya shiga wani wuri ne, sorry. Mai dawo baya. Sorry, ya ɗan shiga wani wuri ne amma yanzu ya dawo. Yanzu za ku lura da kyau da ku ga daga nan sama. Gashi nan sunan waƙar da na ɗora yanzu. Idan na kunna za ku ga tana tafiya da kiɗi da wannan muryar kuma tare. To, kun ga waƙar ta fi muryar ƙara, to sai ku taɓa saman wannan abu. Da kun taɓa zai baku option ɗin inda za ku gyara abubuwan ku. Ku rage murya saboda ta yi ƙara waƙar ta hana ana jin murya. To daga ciki za ku duba sai ku scroll nan wurin za ku ga inda ke da volume. Ga wani wuri nan an sa volume, shine ƙaruwa ko ragewa na murya. Sai ku taɓa, sai ku zaɓa kamar number H. Number H aka zai. Kai ku sa. Da kun dawo za ku kunna za ku ji. Yauwa, muna gwaji ne akan wannan koyawa da muke ta yadda ake editing ɗin bidiyo. To in kun lura yanzu muryar za ku ji ta fito. Idan mutum na so kuma ya ƙara, sai ya ƙara komawa volume ɗin. Idan yana so ya ƙara rage kiɗan ya zama ɗan kaɗan, yana iya sanya shi ƙasa da inda yake so kamar 5, sai ya tafi. Da ya zo, sai kunna ji. Yauwa, muna gwaji ne akan wannan koyawa da muke ta. Idan mutum ya gama wannan kuma yana buƙatar ya sa rubutu ko lambar waya ko text, to sai ya ƙara taɓa nan again cikin filin nan saboda wannan abin ya ɓace. Zai dawo da kai sabon wuraren ga music ga kome. To inda kana so ka yi rubutu sai ka duba nan wurin text. To nan ne za ka je ka rubuta abin da kake so. Misali gashi nan. Ina iya sanya video editing. Video editing. Sai in zo in zaɓa daga nan wuraren ga kalolin da nake so in sa. Idan ina son ya koma ja ne ko tsanwa, nan zan shiga. Zai bani su da yawa. To misali yanzu bari in ɗauki ko da baƙi ne. In kun lura ga baƙi nan wuraren, sai in zaɓe shi. Zai ku ga bidiyon ya koma baƙi. Idan ina so in canza kalar rubutun daga wannan ya zama ko italic ko kamar ya ɗan yi zane-zane, inda zan shiga nan wurin font ɗin nan kenan. In na shiga za a bani su gasu nan da yawa. Sai in zaɓi wani iri nake so. Misali bari in ɗauki wannan Daniel ɗin. Ga wani nan an sa Daniel. Idan na taɓa Daniel, za ku ga rubutuna ya kuma kamar haka. Idan shi ma bai mana ba, ga wannan ƙasan shi, zan iya saka shi wannan. Sai in gani idan shi nake so. Idan mutum ya ga wannan shi yake sha'awa, sai ya dawo nan sai ya yi mark ɗin nan. Sai ya taɓa mark alamun ya yarda ya saka shi. Idan ya zo nan, to sai ka ɗora yatsanka daga tsakiya, tsakiyan nan wuraren, inda za ka jujjuya shi inda kake so rubutunka ya kama sama ne ko ƙasa.
za ka ɗora yatsanka daga tsakiya. Idan nan ne ake so a aje shi, ana gamawa sai in taɓa daga cikin bidiyo na, sai wancan abin sai ɗauki. Sai in na taɓa zai ɗauki. Idan ina so bidiyo na wannan rubutun da nayi in kun lura gashi nan daga ƙasa an sa bidiyo editing gashi nan. Ya fito ɗan kaɗan ba duka bidiyon ba ne ba. Idan ina so ya kai har ƙarshe to sai in ja shi in kun lura zai ɗauke yanzu. To kun ga yanzu ya ɗauke. To idan ina so ya kai har ƙarshen bidiyon ne zan taɓa daga saman wannan ɗin. Idan na taɓa shi zai bada ga wasu alamomi nan ƙwara biyu da nan da nan. Su ke nuna cewa za ka ja bidiyon ka inda kake so. Shi wannan rubutun sai in ja na ƙarshen haka sai in tafi. In na ja sai in tsaya da shi ga ni nan zai tafiya ne har sai ya zo ƙarshen bidiyon da nake so ya kama. Idan nan ne ƙarshen bidiyon zan bar shi a nan wuraren. Sai in ƙara taɓa nan wuraren. Sai ya zama ya dawo fari sai in scrolling jawo shi baya zuwa farko. In kun lura ga bidiyo na nan wurin ga rubutun da nayi nan wurin. Ko da number waya ce nake so in sa zan iya sawa. Sai kuma a sticker ɗin nan idan ina so in sa ko hoton WhatsApp ne ko kuma hoton wani Facebook ko hoton wani logo to ga sticker nan. Ko da yake wannan sticker ɗin a cikin wanda ke cikin bidiyon ne. Amma idan ina so in sa logo na wanda a cikin ba cikin application ɗin ba ne ba sticker ba na can cikin wayata sai in taɓa wannan. Ga wani abu nan an sa VIP. Idan na taɓa shi to shi ne zai kai ni a cikin gallery na. Sai in duba daga wurin photo ga su nan sai in taɓa. Sai in duba inda nake da abin Facebook ko kuma hoton wani logo na abu. Misali kamar in sa ga wani logo nan na an sa MKB closing ko shi ko wannan sai in zaɓa. In na ɗauka zai fito a haka. Idan ya fito a haka da ina so in rage mai girma zan taɓa ya tsaya daidai nan wuraren sai in riƙa ja ko in yi haka ko in yi haka. Zai rage girma da nake son shi. Idan ina so in matsar da shi kuma sai in taɓa daga tsakiya sai in riƙa matsar da shi inda nake so. Idan nan nake so na aje shi sai in aje shi. Kun gani? Gashi nan idan ban son ganin shi nan sai in dawo da shi daga nan. Anywhere dai mutum ke so ya aje zai aje ne. Sai mutum sai ya ƙara taɓa ko daga cikin bidiyon ko nan da inda ya ga dama saboda wannan zagayen da ya fito wanda ya zagaye logon sai ya ɓace. Kun gani ya ɓace? Abin da ya rage yanzu idan mutum yana so ya ƙara wani editing ɗin daga ciki za ku ga gasu nan ga speed ga background ga waye. Yanzu kamar speed ɗin nan mutum yana so ya rage ma bidiyon shi tsawo idan ya kai minti 3 ko minti 10 yana so ya dawo minti 5 sai ya taɓa wannan speed ɗin sai bidiyon ya riƙa sauri inda zai saurin ƙarewa. Idan kun lura gashi nan wuraren sun bada akwai 0.2 akwai 1 akwai 2 akwai 4 times akwai x times na bidiyon. To wanda mutum yake so shi zai zaɓa. To misali yanzu bari in saka number 2. Number 3 wannan me 2 times ɗin nan na bidiyon saurin bidiyon times 2 kenan ko. Bidiyon a ƙara mashi sauri sau biyu. To sai in yi amfani da shi. Za ku ga bidiyon na sauri. Idan haka ya yi mani sai in taɓa wannan sign ɗin
alamun ya min haka ɗin kenan. Na taɓa zai dawo da ni wurin bidiyo ɗina. To idan na kunna za ku ga yawwa sauri yake. Muna gwaji ne akan wannan koyawa da muke ta yadda ake yi. Da kun lura gaba ɗaya haka na gama da shi. To idan ina so in tsaye da bidiyo na daga nan in save ɗin shi, zan taɓa ga wani ɗan wuri nan wuraren an mashi ja an sa save. Shine ka ajiye bidiyon ka kenan a cikin waya. To da ka taɓa za su baka dama resolution ɗinka ina kake so ya kama girman shi. Idan kana so bidiyon ka yayi quality sosai, za ka iya sanya shi nan wuraren. Idan kuma baka so ya kai shi quality sai ka biyo na bayan shi. Haka za ka yi ta yiwa baya har inda kake so. To amma dai saboda ya clear ya kamata ka zaɓi wannan shine yafi. Sai ka dawo nan frame rate shi ma ka zaɓi ina ya kake so ka ga frame ɗin bidiyon ka. Gasu nan duk sun bada sai ka zaɓi wanda yafi. Amma za ka iya barin shi wannan ɗin. Sai quality ɗin bidiyon ka akwai low, akwai medium, akwai high. Amma saboda ana so bidiyo ya clear sai ka bar shi a high ɗin. Idan kuma baka da space a wayarka kana iya sa medium ya danganta ko kuma shi wannan low ɗin. Amma abin da yafi shine ka sa high. Sai ka save. Sai ka danna wannan shine matsayin save ɗinka. Wannan shine matsayin save ɗinka. Sai ka ƙara dannawa. Za ku ga ya fara converting video. Wannan kamar yana rendering ne yana da abin da ka sanya yana tafiya. Idan ya gama za su kai ka inda za ka save shi kenan ya tsaya a cikin wayarka. Ya danganta yana tafiya ne da idan bidiyon mai nauyi ne zai daɗe yana tafiya yana iya minti 15. In ko bai da nauyi kamar minti 10, minti 5. Idan kuma ɗan ƙarami ne kamar wannan kun lura ba zai wuce minti 1.5 ba ko minti 1 ya gama downloading. Yana gamawa. Idan abin da za ka ɗora a YouTube ne za su baka ga option nan ko Telegram ko YouTube ko Instagram. Gashi nan daga nan kawai sai ka danna. Zai kai ka har wurin. YouTube shine nan, Instagram shine nan, nan Telegram ga na email can. Idan kuma ba su bane ba ƙila WhatsApp ne ko wani abu da sauransu ga others nan. Idan ka taɓa za a baka duk wani abu da kake amfani da shi a cikin wayarka. Shi zai kai ka wurin har in tura ma wani za ka yi da nan za ka yi amfani ka tura. Kun ga bidiyon na ya kusa gamawa saura ya ma gama. To bacin ya gama sai mutum sai za ka iya kunna shi ka ga ya kasance. Misali sai in taɓa nan wuraren. Sai in yi play ɗin shi. Yawwa muna gwaji ne akan wannan koyawa da muke ta yadda ake editing ɗin bidiyo a cikin youcut application. Wannan muna gwada ne saboda masu saurare su kalla, saboda masu kallo su ga yanda wannan bidiyo mun gama shi.